Allah Annabi Muhammadu Ya Rasulallah sallallahu alaihi Annabi Muhammadu Production. Maulana na yi kukan rashin ganinka Muhammadu, don Allah shugaba kar a bar ni da kaina Ahmadu. Manzon Allah, don Allah kar ku bar ni da kaina. Ya almuta'ali mamallaki Allah da famani, zan wada abun yaro mai yabon baya da abun sani. Allah na tuba don martabar Ahmadu tsaya mani, na shaida ban da wai kira bayan kai wahidu. Manzon Allah, don Allah yi salati rabbana wanda zai cika nan da lahira, kaiwa namijin kwarai sayyadul kauniya abin kira. Sa'alai har sahabbar Rasulallahi ina bara, samun da cikar nubuwa uwar ma'azirta Faduma. Umara Mama ya Allah sada maulan mushak Ahmadu Tijani ne, kudubul fardu a lafiya ba Tijani kai babu ne. Dattija balaraban asali jinin su batulu ne, la ilaha illallah ayyukan ba dan karami bane. Kai Annabi Muhammadu don Allah kar ku bar ni da kaina. Gausul a'azam barhama rana haskaka duniya, zaki baban kare lafiyar ka ta garo lafiya. Salliman taslam tuni na sallama maka gausin duniya, wallahi abin da kai gausu ba mai iya tanka maka. Assalamu alaika ya maganin tsinannu baba ne, sun yi suka da kai kai kwarabu yake maka sun ji ne. Ya maulana basu san ka ne ba yaya abun yake, da a ce sun san ka ya shehu Isa ba mai ja maka. Ganin ka Muhammadu don Allah karawar ne da kaina. Sallama a gare ki ya kaukabi ya ta saman sama, ni ba na yi yabo ban kira ki ba ya mai rahama. Wallahi batula duk inda baki ba na san zama, ai ko mahaukaci in ka ce yar annaba an gama. Yar Muhammadu kar ku bar mu da kanmu. Ya burrata ainihi dai akan ki kawai sai dai kurum, wallahi batula ke ce sila na zamo babban mutum. Na jura bakaru ya zara kanki kawai sai dai jigun, daga ran da ta amshe ni walla umma na wanza a duniya. Umma na gode dan Allah. Yau gashi da na kira umma zaka ji ta ce mun na'am, ɗana zaki ya aka yi ne na karɓi a duka alam. Su budai ni da ta su sai kwata mun wani albishir, wai zanu gurin Muhammadu a kwanan nan ji Faduma. Kai umma na gode shugaba. Assalamu alaiki ya yar Muhammadu na yi muki sallama. Assalamu alaiki ya zinatul adaratu Faduma. Assalamu alaiki ya kaukabula da ratulun zuma. Assalamu alaiki zara wudanki yanayi muki sallama. Lafiya dai ta jallin kudura Faduma,
lafiya dai lafiya ka ji mai alkofar rahama. Zauna yi zaman kilau umma ba a yi miki gardama, in dai kika ce to fa yanzu za a yi ba sai an jima. Umma mutum umma ganin ka mujahidu, dan Allah Fatima kar ku bar ni da kaina. Sallama ga maza ajiyar maza zaki raba gardama, haidara karrado mai zulfikar mai tashi can sama. Ya abu uban ƙasa kai dai ka san an gama, nukiliyar rabuto in ka zo ku wallahi sai an mutu. A zara'iru sai ya biyarci gurin ya zakin rabbana. Ya Allah nai kiran ka ilahu ka sassauta mani, daga na turko karkasa ka bar a adawu su cin mani. Tabbatar da aikin idan na ba mai jamani, wanzuwar ka ta wanzu in dinga jin ka a kowaina nake. Allah Allah na tuwa Muhammadu, dan Allah kar a warne da kaina. Ni dai izini nake so a mun zan waƙe Muhammadu, lafiya dai lafiya ya buwayar Allah wahidu. Ya asalin girma ba wani girma gaban ka majidu, ada an jalal ashkalal ainain mufarradu. Manzon Allah ya annabi Muhammadu, dan Allah kar ku bar ni da kaina. Ya mai daraja uban masu daraja annabi Muhammadu, sallallahu alaika ya sarki mai uhudu. Salamullah ya laika Ahmad Ibudi Sagudu, kuluba jami'il kalgiya na Muhammadu. Manzan Allah Muhammadu, dan Allah shugaba kar ku bar ni da kaina Ahmad. Ya ruhul arufina kawa Allah kuma kai mana, ka tsaya mana ka tsayawa ilahu ina da ɗarisina. Ya ji malman kiwaini ajmal kai ba nan bane, kai kadai ka iya wa Allah dukan kauni sun gaza masa. Wallahi annabi Muhammadu Muhammad dan Allah kar ku bar ni da kaina. Kai ne nan in ka zo wucewa bishiyar suna take, tana makaranka ya dade Rasulallah kyarma take. Ita an gama birgi ta ga aminin layi tsuma take, girgije inuwa yake da ka zo ya annabi Muhammadu. Manzan Allah da zuwan katangun Kisra Ahmad sai da suka zube, gumaka kan a Ankara wallahi gaba ɗaya sun rabe. Duniya ta yi haske ga kanzil a azam ya zo mata, la ilaha illallah kai kana ji ka san babu ne, babba ne babba ne kai annabi Muhammad. Dan Allah mai gida kar ku bar ni da kaina, shi yasa babbar kyautar ilahu ya baka Muhammadu. To fa kai fa an gama sallamar ka kafuruwa gudu, wallahi ban da abun da zan ce kanka mujahidu. Allah alhamdulillah na gode maka wahidu, da kabar da manzon Allah Muhammadu. Shugaba kar ku bar ni da kaina, shugaba dan Allah a tausaya muni nai maka dan kira, dan darajar Fatima dan Imamu Husain abun kira, dan girman sayyidi ala annabi Muhammad nai bara. Ka kira ni Madina dan sayyidi Abdallah da Amina, dan Allah annabi Muhammad. Manzon Allah a tausaya mu ya annabi Muhammadu.